duniya na cikin zulumi. Shin wannan gagarumin ɗin da aka ji ya lullube sararin samaniyar Iran kwana biyu da suka gabata wata alama ce ta samun yarjejeniyar zaman lafiya, ko ko wani gagarumin asiri ne mai firgitarwa da ya girgiza fadar White House ta Amurka har ya sa dole Trump ya fito ya ce a dakata haka. Masu sauraro, a daidai lokacin da Amurka ke fargabar karewar makamanta na kariya a sirrance, wata sabuwar wuta ta sake barkewa a wani bangaren daban. A gabar tekun Bahar Maliya, yaƙi ya koma ainihin cibiyar arzikin Saudiya, yayin da 'yan Houthi ke ruguza manyan rumbunan kamfanin Saudiya na Aramco tare da yin barazanar ci gaba da toshe fitaccen mashigin ruwa na duniya wato Bab al-Mandeb. Wannan ba wai labari bane irin na yau da kullum. Tarihin duniya ne ke sake sabon fasalinsa, kuma wata babbar gagarumar guguwar yaƙi na tasowa a hankali daga bayan fage. Amma sai dai domin bibiyar waɗannan zafafan labarai kai tsaye, za ku iya sauke manhajar nan ta Kashfe wacce ta fice wajen sauki da kuma inganci a fannin data. Za ku samu data mai sauki tun daga 1 gig 2 gig har zuwa 100 gig akan farashi mai rahusa. Sannan sanya katin waya wato airtime kyauta ne a wannan manhaja. Haka ma funding wallet ɗinku wato sanya kuɗi a account. Ku garzaya Play Store ku sauke wannan manhaja ta Kashfe, sannan za ku iya amfani da farar code ɗina Adam98 domin fara cin wannan garaɓasa nan take. Masu sauraro, ku ɗaura ɗamarar ku. A yau za mu bankaɗo muku wani asiri wanda zai ba ku mamaki matuƙa da gaske. A karon farko cikin makonni biyu, sararin samaniyar Iran ya yi tsit bayan kwanaki na hare-hare masu muni wanda shugaban Amurka Donald Trump ya kaddamar. Sai dai wani abin mamaki shine a yau ya bada wani umarni da ya ɗauki hankalin duniya: a dakatar da hare-hare kan ƙasar Iran. Sai dai masu sauraro, lokacin da aka ɗauki wannan mataki ya haifar da wata tambaya nan take: me yasa aka tsaya yanzu? Idan ba ku manta ba, a awanni 24 da suka gabata, shugaban Amurka Donald Trump ya na alamun a shirye yake ya faɗaɗa hare-haren saman Amurka tare da ƙaddamar da gagarumin martanin soji mafi muni kan Iran. Amma tambaya shine, mai ya canza a bayan fage? Rahotanni sun bayyana cewa amsar ta fito ne daga wani zama mai zafi da aka yi a fadar White House tsakanin shugaban Amurka Donald Trump da manyan jami'an Amurka. Kuma abin da aka tattauna a kai ba nasara bace ta fuskar diplomasiya, ba kuma yarjejeniyar kawo zaman lafiya bace. Wani abu ne mai matukar tayar da hankali, wato karfin da Amurka take da shi na kariya ya fara fuskantar barazana. Kusan makonni biyu kenan Iran na ci gaba da harba jerin makamai masu linzami da jirage marasa matuka kan sansanonin sojan Amurka a fadin yankin gabas tsakiya. Ta tsananta har-haranta kan sansanoni da kadarorin Amurka da ke Jordan, Kuwait, Bahrain da kuma haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Sannan duk makamin da ta harba a matsayin martani suna ba da result kusan iri ɗaya: lalata dakarun kariya na Amurka da kuma kayayyakin aikin soja a faɗin ƙasashen. Wanda kuma masu sauraro, waɗannan makaman kariya na Amurka ba wai marasa iyaka ba ne. Duk wani harin da Iran ta kai, dole ne sojojin Amurka su yi amfani da wani ɓangare na garkuwarsu domin kare waɗannan hare-haren. A yanzu jami'ai na fargabar cewa waɗannan garkuwar da ke yankin gabas tsakiya na dab da karewa, wanda hakan babban haɗari ne ga dakarun sojojin Amurka. A cewar rahotanni daga jaridar The New York Times, batun karancin makaman kakkaɓo makamai ya zama ɗaya daga cikin manyan abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a yayin taron da shugaban Amurka Donald Trump ya yi da manyan masu bashi shawara. Rahotannin sun nuna cewa kashedin ya fito ne daga bakin babban hafsan hafsoshin sojin Amurka wato Janar Dan Kane. Sakonsa a bayyane yake: lallai Amurka tana da ƙarfin ƙaddamar da hare-hare masu ruguza abubuwa kan Iran, amma ci gaba da yakin na dogon lokaci zai iya karar da ainihin makaman da ake bukata don kare dakarun Amurka. Makaman da aka kera domin dakile hare-hare su ne makaman da Amurka ba za ta ƙara samun isassun ba. Fadar White House ta fi karkata ne kan rundunar tsakiya ta Amurka wato CENTCOM, wanda ke kula da ayyukan sojojin Amurka a faɗin yankin gabas tsakiya, wanda jami'an ke fargabar cewa faɗaɗa yakin zai iya barin sojojin Amurka cikin haɗari, musamman idan Iran ta mayar da martani da hare-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuka da suka fi na baya muni. A cewar kamfanin dillancin labarai na Ynet, fargabar fadar tsaron Amurka wato Pentagon game da raguwar makaman kariya na Patriot da sauran makamai ita ma ta taka muhimmiyar rawa wajen umarnin da Trump ya bayar na a dakatar da hare-haren zuwa yanzu. Amma masu sauraro, karancin makamai kaɗan ne daga cikin babban lissafin da aka yi. A can cikin fadar White House,
jami'ai sun nuna yiwuwar rikicin zai iya yaduwa har ya wuce Iran, lamarin da zai iya janyo yakin a yankin baki daya, lalata dangantakar Amurka da manyan ƙawayenta na yankin Gulf, taɓarɓarewar kasuwannin makamashin duniya da kuma wani sabon yanayi na rashin kwanciyar hankali da zai iya haifar da mummunar rikicin jin kai a faɗin yankin. Kuma hakan yasa a yanzu ba wai tambayar ita ce ko Amurka za ta iya kai wa Iran hari ba ne. A'a, tambayar ita ce me zai faru bayan Iran ta mayar da martani. Sai dai masu sauraro, wannan dakatarwar baya nufin cewa an wuce wurin. A bayan fage rahotanni sun nuna cewa gwamnatin Washington na ci gaba da nazarin shirya wani gagarumin yakin soja mafi girma. Rahotanni sun nuna cewa masana tsare-tsaren fadar Pentagon sun riga sun tsara matakai daban-daban na ayyukan soji da za a iya ci gaba da kaddamarwa. Abubuwan da aka yi niyyar kai wa hari sun hada da na'urorin rada na gabar ruwan Iran, makaman da ke hallaka jiragen ruwa, ƙananan jiragen ruwa masu saurin kai hari da kuma gine-ginen soji da ke da nasaba da barazana ga zirga-zirgar jiragen ruwa na kasuwanci a mashigin ruwan Hormuz. Sai dai kuɗan dakata masu sauraro domin tsare-tsaren sun wuce nan. Jami'an Amurka na duba yiwuwar kai hare-hare kan cibiyoyin makamashi na Iran har ma da masana'antu na nukiliya, ciki har da wurin da aka fi bayar da tsaro mai tsanani wato dutsen Pixie. Wasu mambobi na hannun damar shugaban Amurka Donald Trump sun ce an ba wa shugaban Amurka Donald Trump hujjar cewa sai an kaddamar da gagarumin yaki sannan za a iya nakasa karfin sojin Iran baki daya. Amma Janar Kaine ya kawo wani babban tsaiko a wannan kyakkyawan tunanin nasu ma, inda ya ce zai iya yiwuwa a babban yakin, amma fa tabbas zai rage karfin makaman kariya na Amurka ta yadda zai zama babban hadari ga dakarun sojojin Amurka. Wanda masu sauraro, zuwa yanzu alkaluma sun fara nuna girman matsalar dangane da kiyasin da fadar Pentagon ta fitar a rahotanni. Tuni Amurka ta harba makamai masu linzami na Patriot sama da guda 1,200 tun daga fara rikicin zuwa ƙarshen watan Afrilu, wanda kudin kowanne makami guda ɗaya ya haura dalar Amurka miliyan 4. Kuma jami'an sun yi gargaɗin cewa a yanzu rumbunan ajiye makaman sun riga sun shiga matakin matsin lamba tun gabanin a fara wannan sabon rikicin. Tun daga wancan lokaci, hare-haren da Iran ke ci gaba da kaiwa na makamai masu linzami da jirage marasa matuka ya ƙara rage yawan makaman sosai, wanda a yanzu masana ke cewa tsare-tsaren sojin Amurka na fuskantar mawuyacin hali. Kuma a yanzu tun da Iran ta fuskanci cewa ta gurguntar da makaman kariya na Amurka, to fa duk wani hari da Amurka za ta kai za su mayar da martani mai zafi da zai munar barna a faɗin sansanonin Amurka da ke yankin gabas tsakiya. A gefe guda kuma Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu zai ziyarci fadar White House a mako mai zuwa don tattaunawa da shugaban Amurka Donald Trump. Wannan ganawa na zuwa ne daidai lokacin da gabas tsakiya ke cikin zulumi, yayin da Washington ke fuskantar ɗaya daga cikin manyan shawarwarinta masu muhimmanci cikin shekaru da dama a fannin soji. Kuma tambaya a yanzu ita ce, shin wannan dakatar da hare-haren mataki ne na farko na bin hanyar diplomasiyya, ko ko wani shiru ne da ke gaban wata guguwa mafi muni da za ta biyo baya? Yanzu kuma bari mu duba rikicin Saudiya da kuma kasar Yaman. Masu sauraro, sararin samaniyar Yaman a yanzu shine fagen dagar. 'Yan tawayen Houthi da ke samun goyon bayan Iran sun yi kararin kakkaɓa wani jirgin yakin Saudiya mara matuki kwana guda bayan sanar da kai hare-hare kan matatun man fetur na Saudiya a garin Jazan. Kakakin kungiyar Houthi Brigadier Janar Yahaya Sere ya bayyana a cikin wata sanarwa inda ya ce, cikin ikon Allah dakarunmu na soji sun yi nasarar kakkaɓa wani jirgi mara matuki kirar ƙasar Turkiya mai suna Bayraktar na makiyanmu a Saudiya. An kakkaɓo shi ne a lokacin da yake gudanar da ayyukan leƙen asiri a sararin samaniyar lardin Al-Jauf. Mun kuma sako da shi kasa ne ta hanyar makamin da ya dace da ikon Allah. Dakarunmu suna jaddada cewa za su tunkari duk wani yunkuri na cin zarafin ikon ƙasarsu, kuma suna da ƙarfin gwiwa da kayan aikin da za su yi hakan da izinin Allah. Sai dai masu sauraro, wannan ya faru ne bayan kwana ɗaya kacal da 'yan Houthi suka yi ikirarin cewa sun kaddamar da manyan hare-hare guda biyu kan muhimman gine-ginen arzikin man fetur na kasar Saudiya. Kakakin sojojin Houthi Yahaya Sare ya ce kungiyar ta kai hari kan matatun kamfanin Saudiya Aramco da ke Jazan da Yambo ta hanyar amfani da dandazon makamai masu linzami na ballistic da kuma cruise missile game da jirage marasa matuka. Sare ya yi ikirarin cewa dukkanin hare-haren guda biyu sun sami ainihin inda aka nufa daki-daki ba tare da kuskure ba. Sai dai har izuwa yanzu mahukunta Saudiya ba su fitar da cikakken bayani ba kan irin barnar da harin ya yi
haka shi ma kamfanin bai ce komai ba. Haka zalika masu sauraro, wani hoton bidiyo tabbatacce ya nuna wani cincirindon hayaki baki kirin yana tashi daga inda matatar man fetur ta Aramco take a garin Jazan. An ce an sanar da wasu majiyoyi masu kusanci da wurin cewa akwai yiwuwar an samu barna sosai a wuraren ajiye man fetur da ke wurin. Kamfanin da ke Jazan ya kunshi matatar mai da ke da karfin tace kimanin ganga 400,000 na ɗanyen mai a kowace rana, gami da rumbunan ajiya da kuma wasu ababen more rayuwa a kusa da Bahar Maliya. A can Yambo kuma rahotanni sun nuna cewa an kakkaɓo wasu makamai masu linzami guda 2 da aka harba su don rusa matatun man ta hanyar amfani da makaman kariya na Patriot da Amurka ta kera, wanda dakarun kasar Girka suke sarrafawa a karkashin wata yarjejeniya da kasar Saudiya. Masu sauraro, wannan yake nuna mana yadda rikicin gabas tsakiya ya shiga wani sabon mataki mai haɗarin gaske. Dakarun tsaron kasar Yaman sun yi ikirarin cewa sun kai wasu hare-haren kan manyan masana'antu masu muhimmanci a lardin Jizan na kasar Saudiya, inda suka ce aikin ramuwar gayya ne kan hare-haren da aka kai musu a garin Udaid. Wannan sabon fada yana ƙara rura wutar fargabar cewa rikicin zai iya ƙara faɗaɗa ta yadda hakan zai iya jawo asarar rayuka tare da karuwar hare-haren ramuwar gayya marasa iyaka a yankin. Kafin mu karkare gaba ɗaya, ga wata muhimmiyar sanarwa mai matukar muhimmanci. Akwai wasu tagwayen matsaloli manya makiya lafiyar ku waɗanda ke durkusar muku da karsashi da kwanciyar hankali, wato matsalar ƙwalsa da kuma sanyi. Amma sai dai albishirinku, domin ku kanku ya ƙare. Sadiq Ahali Islamic Medicine and Perfume sun tanadar muku da ingantattun magungunan da ke tumɓuke cuta tun daga tushe. Sannan sun kware wajen ba da magungunan da suka shafi ciwon gaɓoɓi, yawan kasala, yawan ciwon kai, mura, ciwon baya da kuma ciwon jiki. Kai har ma da turaruka masu ƙanshin gaske ga masu son ƙanshi. Lafiya jari, in ji Bahaushe. Kada ku ci gaba da zama da matsaloli bayan akwai mafitarsu. Domin samun naku a yanzu, za ku iya tuntuɓar wannan lambar da ke kan screen ko kuma ku tura sako ta WhatsApp. Ni ne naku Muktar Adam, ku huta lafiya.